أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يومكما tara ga watan shawwal hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1445 wanda yayi daidai da 18 ga watan kudu shekara ta 2024 miladiya ta annabi Isa alaihi salam. Allah ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa alqur'ani ya cece mu a nan duniya ya kuma cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul Dukhan ne, wato aya ta za mu tashi kam taraku, aya ta nawa kenan? Aya ta 25 kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كم تركوا من جنات وعيون. kafin mu ci gaba da fassara akwai rasuwa da aka yi na Malam Yahaya Makaho wanda Malam Musa Majambaki yanzu yake gaya mini. To muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah sa aljanna makoma. Mu da muke raye Allah ya kyauta namu ƙarshe, Allah za mu cika da imani. Sannan akwai alarama malam wane ne Abubakar, shi kuma zai aure da yashi ranar asabar mai zuwan nan insha Allahu a nan Abuja road ko hannun hagu kenan za a shiga hannun hagu layin farko. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya kuma a tashi lafiya. Allah zaunar da su lafiya, Allah ya kaɗe fitina tsakaninsu. Ubangiji mijin Allah ya bashi dama da zai rike ta a cikin adalci, da kuma Allah ya bata daman da za ta masa biyayya. Allah Ubangiji ya buɗa wa shi kuma mahaifin Allah Ubangiji ya ninka masa abin da ya kashe. Dan uwa musulmi, to sannan akwai tambaya da muke da ita ta maganan gado. Kullum dai maganan gado, da samu cika da imani. Mutum ne ya mutu ya bar matar aure, sannan ya bar mahaifiyarsa, sannan ya bar ‘ya'yansa mata zalla babu namiji, kuma kuɗin da suka samu shine 750. To 750 ake so a raba waɗannan mutane. To da mata ita ce take da kashi 1/8. 8 ba zai rabu ba sai an yi auru 8 biyu. 8 biyu ba zai rabu ba sai an sake an yi auru 8 uku. Shine zai ba da 24,000 24,000 nan shida za ta shiga ciki sau 4. Don haka mahaifiya tana da 1/6 ita kuma. Don haka kowane kashi a cikin 24 nan, kowane kashi ɗaya yana ɗauke da naira 31,250. don haka 31,250 za a yi sau 3 na matar aure kenan. Matar aure tana da 93,750, sai na uwa a 31,250 za a yi shi sau 4 na uwa kenan, wato tana da 125 daidai. Sai na ƴaƴansa mata su kuma 8 ne, za a ta kasa 8 nan suna da 8 biyu shine kashi 16 kenan, 8 biyu. Don haka su kuma kuɗinsu suna da 500 daidai wa daida. Wannan shine rubu farilla da Allah ya ba su a cikin alkur'ani. Da yake mata ne ba za su ƙare dukiya ba duk yadda suka kai da yawa. Dan uwa musulmi, da uwa da matar aure da ƴaƴa mata zalla, to duka rabonsu ya kama suna da 718,750. Don haka sun bar kashi ɗaya kenan a cikin 24, shine 31,250.
shine yayin mamaci ko kanninsa in yana da su to su ne za su zo su gane wannan a hanyar ta'assubanci idan suna nan maza da mata sai su ɗauki wannan kashi su je su yi liddakari mithlu haddil unsayni dukiya ta ƙare Allah ya samu dace. To ɗan uwa musulmi Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana kam taraku fir'auna dai haka nan ya bi annabi Musa Allah ya ce muka murkushe shi a cikin ruwa da shi da jama'arsa. Kam da yawa taraku suka bari min jannatin na gonannaki na zamani wa uyunin da bare ruwa na alfarma Allah ya ce wa zuru'in wa maqamin karim wa zuru'in da shuke-shuke iri mana sai da lissafin ka ya tsaya wa maqamin da matsayi karimin mai daraja na manya-manyan mutane wanda ake ji da su Allah tabaraka wa ta'ala ya ce haka suka tafi suka bar wannan mukami sai ya ce mana wa na'matin kanu fiha fakihin wa na'matin ga ni'imomi daban-daban kanu da suka kasance fiha a cikin sa fakihina suke ta cin daɗi wato suna jin daɗi ta yadda suke so in ji Allah sun bar wannan kayan ni'ima ya ce mana kazalika wa awratnaha qauman akharin kazalika kamar yadda kaga na kama fir'auna ya rasulullah a cikin ruwa da shi da jama'ansa muka murkushe muka halakar da su suka bar wannan abubuwa da aka lissafa wa awratnaha sai muka gadar ga wannan ƙasa kauman ga wasu mutane akari na daban wanda aka fi karfinsu ake cin zalinsu yau sun waye gari su ne da wannan ƙasa in ji Allah wa auratana bani isra'ila menene arzakun mababulan masharikal arabi wa magharib allati barakana fiha Allah ya ce muka gadarwa bani Isra'ila wanda aka fi ƙarfinsu da gabashin ƙasar da yammacin ta ‘yan uwa musulmi ya ce mana fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzalin lokacin da Allah ya halaka da Fir'auna da jama'ansa a cikin wannan kogi suka mutu fama bakat alaihim as-sama'u Allah ya ce sama ba ta yi kuka don mutuwan fir'auna da jama'ansa ba ashe kenan sama da halittun sama idan mutumin kirki ya mutu suna da jin da rashin daɗi sannan suna kuka in ji Allah wal ardu haka nan ƙasa ba ta yi kuka ba domin idan mutumin kirki ya mutu danginka ne ko ba danginka ba ne in dai mutumin kirki ne ya mutu to sai ka yi kukan wannan mutuwa ta sa ɗan uwa musulmi to shi fir'auna sama da ƙasa ba su yi kuka ba don mutuwarsu wa ma kanu Allah ya ce fir'auna da jama'ansa ne da Allah ya zo halakar da su ba su kasance munzari ne wanda aka saurara musu ba malam sai aka kama su a ruwa ya ce mana wa laqad najjayna bani isra'ila min al'adabil muhin min fir'aun ya ce mana malam innahu kana 'aliyan min al-musrifin walalle hakika najjayna bani isra'ila mun tsiratar da bani isra'ila min al'azabi daga wannan irin azaba ta nuta a ruwa almuhini wanda take kaskantar da mutum ta walakantar da shi to su bani isra'ila tare da annabi Musa Allah ya ce mun tsiratar da su sannan muka tsiratar da su daga azaban fir'auna na ya kashe ƴaƴansu maza da kuma barin ƴaƴansu mata yace mana min fir'auna muka tsiratar da su daga wannan azaba daga abinda fir'auna yake musu innahu lalle shi fir'auna abdamiru aidun ila fir'auna kana ya kasance aliyan mai dagawa ne mai girman kai kuma shi fir'auna inji Allah minal musrifina yana daga cikin mabarnata manya a duniya inji Allah tabaraka wa ta'ala yace mana wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin su bani isra'ila wa laqad ikhtarnahum Allah yace hakika mun zabe su ala ilmin akan ilimi akan sani mun san halayensu sannan ko mun ba su ilimi alal alamin akan duniya ɗan uwa musulmi bani isra'ila ya duk abin da ake yi su suke yi ɗan uwa musulmi don haka mun zaɓe su akan ilimin mun san irin halin su sannan ko mun zaɓe su akan yanayi na ilimi na fasaha iri-iri in ji Allah akan duniya ya ce mana wa atainahum min al-ayati ma fihi bala'un
atainahum mun ba bani isra'ila min al-ayati na alamomi iri iri ma fihi abin da ke cikin sa bala'un akwai jarabta mubinin wanda yake mabayyani inji Allah tabaraka wa ta'ala mun jarabce su da ni'imomi iri-iri mun jarabce su da abubuwa na alamomi na kere-kere da sauran fusaha na duniya Allah ya ce a fili inji Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana inna ha'ula'i la yaquluna in hiya illa mautatuna al-ula wa ma nahnu bimunshari Allah ya ce inna ha'ula'i lalle wayannan mutane naka annabi Muhammadu an gama da bani Isra'ila la yaquluna suna faɗa fa in hiya illa mautatun al-ula wannan rayuwa ta mu bata zamo ba face mutuwan mu ce ta farko idan mun mutu an binne mu to shikenan babu maganar tashin kiyama wa ma nahnu mu ba mu zame mun sharina wanda za a tashe mu ba'dal mauti bayan mutuwa ba in ji mutanen annabi Muhammadu kafirai ya ce mana fa'atu bi aba'ina in kuntum sadiqin suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da jama'arsa idan ku kun ce in an mutu za a tashi fa'atu bi aba'ina to ku zo mana da ubanninmu da kakanninmu in kuntum sadiqina idan kun kasance masu gaskiya ne cewa in an mutu za a tashi to ku zo mana da iyayenmu da kakanninmu su jira dai kiyaman ne bata iso ba in dai kiyaman ta zo kakannin nasu za a tada su ai yace mana ahum khairun am qawm tubba'in walladhina min qablihim ahlaknahum yace innahum kanu mujrimin Allah yace wannan mudafi kan bata yi sosai ko ahum sune khairun suka fi wajen karfi da gagara an ƙaumu tubba'in ko dai mutanen tubba wani mutum da aka yi shi mutumin kirki ana kiransa tubba'in mai yawan mabiya inji Allah tabaraka wa ta'ala wallazina da wa'anda min qablihim suke gabanin mutanen tubba'in Allah ya ce ahlakanahum mun halakar da su innahum lalle su kanu sun kasance mujrimina masu laifi ne masu yi wa Allah tawaye dan uwa musulmi yace mana wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin wama khalaqna as-samawati mu Allah ba mu halicci sammai wal arda da ƙasa ba wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa la'ibina domin wasa a zo a yi shagala a yi wargi kawai a tafi ba tare da manufa a bauta ma Allah a kaɗe ta shi ba ba mu yi sama da ƙasa don haka ba inji Allah ya ce na ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun Allah ya ce ma khalaqnahuma ba mu halicci sammai da ƙasa ba da abun da yake tsakaninsu illa bil haqqi sai don gaskiya don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa a bauta ma Allah kaɗai ta shi kada hada shi da kowa walakin na aktarahum sai dai mafiya yawan mutanen duniya la ya'lamuna zalika ba su sanin haka don haka sun kama wani Allah suna bauta musu yace mana inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in inna yawmal fasli lalle ranan hukunci ranan da za a yanke hukunci a raba mutane kashi biyu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir to wannan ranan hukunci miqatuhum ita ce ma'alƙawartan su ajma'ina baki daya da wanda ya yadda za a yi tashin kiyama da wanda bai yadda ba Allah ce za a taro mutane baki da za a game a wannan rana yace mana yawma la yughni maulan an maulan shay'an wa la hum yunsaru yawma kuma yini ne ka gaya musu annabi Muhammadu la yughni maulan an maulan shay'an masoyi bai iya karewa masoyi komi ya rage masa azaba daga Allah inji Allah wala hum su ba su zame ba in an kama su a kiyama yun saruna waɗanda za a taimaka musu ba yau taimako ya riga ya kare yace mana illa man rahimallah innahu huwal azizur rahim madan babu mai tsira a ranar kiyama illa man rahimallah sai wanda Allah ya ji tausayinsa sai wanda Allah ya jin kayinsa Allah ya bashi ya bauta wa Allah ya karbi tubansa anan sune man rahimallahu innahu lalle shi Allah
huwal azizu shine mabuwayi wanda zai karya duk wanda ya kangare masa, arrahimu mai jinkai mai tausayin bayinsa. Allah ka gafarta mana. Yace mana inna shajarataz zaqqumi ta'amul athim. Allah yace inna shajarataz zaqqumi, lalle itaciyan zaqqum, wato wanda Allah yake cewa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an. Shajaratal mal'unata ita ce wannan, ita ce da Allah ya tsine mata a cikin wutar jahannama, take tsirowa kuma ta yi koren ganye kuma ta yi ɗaɗa saboda neman musifa da bala'i ita wannan itaciya. To Allah ya ce inna shajaratal zaqqumi, lalle wannan itaciyar zaqqum din nan ta'amul athim, abincin masu laifi ne wanda suka je wa Allah ba su tuwa ba in kiyama ta yi. Yace mana kalmuhli yaghli fil butun, ita wannan shajaratul zaqqum kalmuhli, kamar narkekken dalma take, kamar narkekken mai take inji Allah. Idan an ci ya gali tana tafarfasa fil butuni a cikin wato cikuna inji Allah tabaraka wa ta'ala, kamar ta take da ruwan zafi am'ahum za ta yayyanke uwar hanjin mutane da suka cita inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wajen tafarfasan ka ghayyil hamim, kamar irin tafarfasan tukunya da kasani wanda aka ɗora ruwan zafi kuma ta tafarfasa, wato ta abin nan take juyawa galgalgal, to haka take yi a cikin cikunan mutane. Sai ya ce mana khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Allah ya ce khuduhu, mala'iku zabaniyawa ku kama duk wanda ya saba, ba Abu Jahil ba, duk wanda ya saba ma Allah ya bin dokansa, sannan kuma yake bautawa Allah shi kadai, yayi waƙi da Annabi Muhammadu, yayi waƙi da wannan alqur'ani da shi Allah yake. Allah ce kuduhu, ku kama shi, fa'tiluhu, ku tallabi ƙeyarsa. Wani ku ce fa'tiluhu ko a kora shi ila sawa'il jahim, zuwa tsakiyar wutan jahimu inji Allah. Yace thumma subbu fawqa ra'sihi min 'adhabil hamim. Thumma bayan kun kama shi mala'iku, subbu ku zuba, wato fawqa ra'sihi a saman kansa. Me za ku zuba? Min 'adhabil hamim, na azabar ruwan zafi ku kwara masa daga tsakiyar kansa. Malam kaji nau'in azaba. Yace mana dhuq innaka antal azizul karim. Allah yace dhuq, ka ɗanɗana, ba Abu Jahil kawai ba, kowa da kowa in dai ya saba wa Allah. Innaka lalle kai innan antal azizu, kai ne mabuwayi mai alfahari a cikin mutanen ka, babu kamanka, alkarimu mai daraja, mutane suna daraja ka, kuma gashi mushriki ne. Don haka Allah zai sa a tallabi ƙiyansa a jefa cikin wutan jahi. Ya ce mana inna hadha ma kuntum bihi tamtaru. In an jefa su a cikin irin wannan wuta mai musifa, Allah ya ce inna hadha, lalle wannan ai al'azaba, wannan azaba da kuka shiga ciki, ma kuntum shine abinda kuka kasance bihi da shi tamtaru, da kuke shakka a duniya. An gaya muku kuna shakka ba ku yarda ba, to azaban kenan. Yace mana innal muttaqina fi maqamin amin. Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah wanda suka kadaita Allah, wanda basu yi wa Allah shirka ba, sun tuba, Allah ya gafarta musu, su ana ɗaya da kiyama Allah ce fi maqamin, suna cikin irin wani matsayi, aminin amintaccen matsayi wanda ba za a kore ka ba, ba za a azabtar da kai ba, sai dai cikin ni'ima ɗan uwa musulmi. Yace fi jannatin wa uyun. Wannan muqamin za su same shi fi jannatin, a cikin gonannakin gidajen aljanna, wa uyunin da maremarin ruwa iri-iri waɗanda ba sa yankewa ɗan uwa musulmi. Yace mana yalbasuna min sundusin wa istabaraqin mutaqabili. Yalbasuna, kuma suna sanya kaya na aljanna na sawa, sutura kenan, min sundusin, na siririn saka na dibaji wanda ake nika zinare a mai da shi zare, liki-liki mai kamar siliki.
wa istabraqin da kuma dibaji mai kauri mai kakkauran saka na zinari inji Allah. Kai waɗannan mutane mutaqabilina suna fuskantar juna wajen ziyarta, wannan ya ziyarci wannan, ana kallon juna da juna inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace mana kadhalika wa zawwajnahum bihurin 'ain. Kadhalika, kamar yadda kaji wancan niman da za a musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan wannan niman kuma wa zawwajanahum, mun gwama musu, wa zawwajanahum, mun aurar musu bihuri da wasu irin ɗan mata kyawawa inji Allah, shine hur kenan, farare ne kuma kyawawa, kuma ini masu manyan idanu kwada-kwada inji Allah tabaraka wa ta'ala. Malam kun ji abin da za a musu, yace mana yad'una fiha bi kulli fakihatin amini. Yad'una fiha, kuma suna kira a kawo musu, a kawo musu, a kawo musu fiha a cikin aljanna bi kulli fakihatin da dukkan nau'in kayan marmari, kuma aminina suna amince, babu tashin hankali, babu mai daga musu hankali cikin gidan aljanna. Yace mana la yazuquna fiha al-maut illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim. Allah yace la yazuquna fiha al-mauta, a cikin gidan aljanna yan aljanna ba su dandanan mutuwa, ba mutuwa ta kare musu tun a duniya, illa al-mautata al-ula, sai dai mutuwan nan ta farko wanda kowa ya santa, a mutu a duniya a binne mutum, daga ita sun gama mutuwa inji Allah. Kuma daɗin daɗawa wa waqahum, Allah ya ba su kariya, ya kare su, ya tsare su azabal jahim, daga azaban wutan jahimu mai tsananin kuna, ba su ba wuta inji Allah. Yace mana fadlan min rabbik, mana dhalika huwal fawzul azim. Fadlan, wannan falala ce min rabbika, daga ubangijinka, domin in ba falala ba za ka samu ka kadaita Allah a duniya ba, sai kai masa shirka je ya kona ka. Wannan duk falala ce, sannan a tada kai ran kiyama Allah ce ga aljanna. Allah ce fadalan, falala ne min rabbika, daga ubangijinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zalika, a ce an tada kiyama mutum ya samu irin wancan falala, Allah da kansa ya ce huwar fawzu, wannan shine rebo al'azim wanda yake mai girma. Ubangiji ka hada mu a cikin albarka alqur'ani. Yace mana fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkarun. Fa inna ma yassarnahu, to kawai shi wannan alqur'ani da muka baka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yassarnahu, wato mun sauƙaƙe shi. A wata suratul qamar yana ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikri, mun sauƙaƙe wannan alqur'ani don a karanta aiki da shi, wa har min muddakir, akwai mai wa'azantuwa da shi. To Allah ya ce fa inna ma yassarnahu, lalle shi alqur'ani mun sauƙaƙe shi annabi Muhammadu bilisanika, da yarenka na larabci, la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu da alqur'ani su samu aljanna nan in kiyama ta yi. Yace mana fartaqib innahum murtaqibun. Fartaqib ya rasulullahi, annabi Muhammadu ka jira, ka saurara, ka jira hallakansu kamar yadda suke maka tanadi. Innahum, lalle su ma murtaqibuna, suna sauraron hallakarka. To ka jira hallakansu, su ma suna sauraron hallakanka. Aga wanda zai fara hallaka, Allah sai ya hallakar da su a yakin Badar ɗan uwa musulmi. Yace mana bismillahir rahmanir rahim. Na'am. Hamim. Na'am. Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Suratul Dukhan ta kare, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu kuma za mu shiga suratul Jasiyati ko? Wato Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, hamim, ku saurara ku ji menene Allah zai mana yakuwa bayan wannan huruful muqatta'ati yan uwa musulmi. Yace tanzilul kitabi ko, saukar da wannan littafi mai shakka ya bari minallahi, daga Allah ne, al-azizi ko, mabuwayi, al-hakimi, kuma goni mai tsara dokoki tabbatattu inji Allah. Sai ya ce gaban inna fis samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Inna fis samawati, lalle cikin halittar sammai wal ardi
da kuma halittar ƙasai la ayatin akwai ayoyi abin lura idan kun lura sassan samaniyan nan ku dubi taurari ku dubi rana ku dubi giragizai ku dubi ruwan da yake saukowa daga sama haka nan ƙasar kuma ku dubi itatuwa ku dubi kogi ku dubi duwatsu ku dubi ƙasa da aka shimfiɗa ku dubi tsirran da suke fitowa su bamu abinci Allah ya ce ai la ayati akwai ayoyi abin da ya kamata a lura don a kaɗaita Allah lil mu'minina ko ga mu'minai masu yin imani da wannan bayani na alqur'ani yace mana wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun wa fi khalqikum haka nan a cikin halittanku idan kun tsaya kun yi tunani an halitte ku daga digon mani an mai da ku gudan jini an mai da ku tsoka an kasa a kashi a tsokan an sanya abinan an tufata nama an ga kawo fata an tufata malam aka fito da aka kenkeso da mutum gashi nan yana tafta idanu yana tafiya yana harkarsa wannan aya ce sannan ku dubi abubuwan da suke jikunan ku ɗan uwa musulmi abubuwan da Allah ya halicce ku da su ya muku abubuwa baiwa iri-iri a jikin ku Allah ya ce la aya ce shi ma ayoyi ne liqaumin yuqinu daga mutane waɗanda suke yadda suke gaskata zancen Allah ɗan uwa musulmi yace mana waqtilafil layli wan nahari wa ma anzala Allahu minas samaa وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون واختلاف الليل هكذا سابان الرياح والنهار ديني Allah ya ce wa ma khalaqal wa menene wa ma anzalallahu da abinda Allah ya saukar minas sama'i daga sama min rizqin ayyin madarin na ruwa shine tushen arziki wa ma menene jama'a Idrisu wa ahya bihil arda sannan Allah ya rayar da wannan ƙasa da wannan ruwa inji Allah tabaraka wa ta'ala yace ba'da mautiha ba'da yabisiha bayan bushewanta ya ce mana wata sarifin riyahi da juyawan iska yau ta yi yamma yau ta yi gabar wannan ta yi kudu wannan haka dai iska take jujjuyawa in ji Allah ya ce ayatun dukansu wannan ayoyi ne liƙaunin ya ƙiluna ga mutane waɗanda suke hankalta da zancen Allah littafin Allah waɗannan duka ayoyi ne na jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira Allah ya ja hankalin mutane da su banda Allah babu mai iya yin su kenan ko banda Allah babu wanda ya cancanta a bauta masa dan uwa musulmi sai ya ce mana gaba tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq fabi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun tilka duk abinda aka karanta maka nan tun daga hemi har zuwa inda muke nan Allah ya ce ayatullahi ayoyin Allah ne akwai na halittu na sama da ƙasa akwai na halittanku akwai kuma ayoyi na ayoyin alqur'ani inji Allah tabaraka wa ta'ala nataluha alayka bil haqqi annabi Muhammadu muna karanta maka su da gaskiya duk abin da kaji Qur'ani ya gaya maka ya rasulullahi maganar nan gaskiya ne ba ta da shakka inji Allah fa bi ayyi hadithin to da wani zance fa bi ayyi kalami da wani zance fa bi ayyi kitabin da wani littafi ba'da Allahi ay ba'da kitabillahi ba'da kalamillahi bayan littafin Allah bayan zancen Allah wa ayatihi da ayoyinsa na sama da ƙasa da halittanku da kuma ayoyinsa na wannan alƙur'ani mutane yu'minuna za su yi imani don haka tambaya ce Allah ya yi in akwai wanda zai yi imani da wani wanda ba wannan ba to ya yi imani amma ba da Allah ya yi imani ba ya ce mana wailun likulli affakin athim wailun kalma ta tabbata ne kulli affakin ga dukkan mai kago ƙarya Allah bai ce ba ya ce ya ce ba Allah ya ce ayi ba ya ce sai yayi su ake kira affaki abinda Allah bai sa su ba addinin mai yawan laifi to bane ya tabbata a gare shi irin wannan yace mana yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma
يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. irin wannan mutum ya sama'u ayatin lahi shi yake jin ayoyin Allah tutula alaihi ana karanta masa sun sannan yusirru sai ya doge kan bautawa wani Allah, ya doge akan shirkansa, ya doge akan sabawa Allahnsa, mustakbiran yana mai girman kai bai saurari bayanin Allah ba, ka allam yasma'aha kamar bai taba jin ayoyin Allah ba. Irin wannan mutum Allah ya ce fa bashirhu, annabi Muhammadu ka masa albishir na gade bi azabin, yana da wata irin azaba alimin mai raɗaɗin gaske inji Allah. Ya ce mana wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadha huzwa. Ya ce mana malam ulaika lahum azabun muhin. Wa idza alima min ayatina shay'an, irin wannan mutum idan ya san wani abu daga cikin ayoyin mu inji Allah, ittakhadha huzwa, sai ya riki ayoyin nan da izgilanci, tambayoyi iri-iri malam na izgilanci, na nuna alqur'ani bai cika ba, na nuna alqur'ani bai isa ba. Ula'ika irin waɗancan mutane lahum azabun, suna da wata irin azaba, siffanta muhinu, azabar mai walakantar da mutane, mai kaskantar da mutane. ɗan uwa musulmi yace mana min wara'ihim jahannam, yace wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya wa lahum azabun azim. min wara'ihim jahannamu, Allah yace a bayansu da gabansu akwai wutan jahannama ta tsare su inji Allah. Wala yughni anhum ma kasabu shay'a, duk abin da suka aikata a duniya da na ƙarfi da na mulki da na duk abin da suka aikata, Allah ya ce ba zai kare musu komi daga azaban Allah ba. Wala mattakhadhu min dunillahi, haka nan abinda suka rika koma bayan Allah auliya a matsayin abubuwan bauta da suka rika, ba zai kare musu komi daga azaban Allah ba. Irin wayannan mutane walahum azabun, suna da wata irin azaba azibun mai girma in kiyama ta yi. Allah ka tsare mu. yace mana hadha huda mana walladhina kafaru bi ayati rabbihim lahum adhabun min rijzin alim. hadha alquran, wannan alqur'ani inji Allah kenan yace huda shine shiriya. mai son shiriya yaje ya kama shi, ya karanta shi, yayi aiki da shi. wallazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗanda ko suke kafircewa ayoyin ubangijinsu, lahum azabun, suna da wata irin azaba min rijzin alim, na kazantar azaba mai raɗaɗin gaske inji Allah. mummuna shine rijzin. yace mana Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله mai wannan magana, mai wannan littafi inji Allah, alladhi sakhkhara lakumul bahara, shi ya kore muku kogi, teku gashi nan ta ko ina an tsaga muku koguna. Allah ya ce litajriyal fulku fihi, domin jirgin ruwa su gudana a cikin wannan kogi, domin shi jirgin ruwa baya gudu akan yashi, malam sai ya samu ruwa. So ga Allah ya horo muku kogunan da jiragen za su gudu bi amrihi, bi iznihi, da izinin Allah, da umurnin Allah inji Allah tabaraka wa ta'ala. wa li tabtagu min fadlihi, don ku shiga cikin jiragen a tunkuɗa ku, a jaku ku nemo falalan Allah, shine fatauci ku samo dukiya. wala allakum tashkuruna, don ku gode wa ni'imar Allah nan da ya muku. wannan ai ni'imar Allah ce. yace mana wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, yace inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. wa sakhkhara lakum, kuma sannan Allah ya saki ya kore muku ma fis samawati, duk abin da yake cikin samman nan mala ana amfani da shi. wa fis sama'i rizqukum
a cikin sama arzikinku yake wa ma tu'aduna da kuma abin da ake muku na alƙawari na azaba in ba ku bi Allah ba. Allah ya ce wa sakhara lakum, Allah ya hore muku ma fi samawati duk abin da yake cikin sammai wa ma fil ardi, ya hore muku duk abin da yake cikin ƙasa. Mana ƴaƴan Adamu suke juya wannan wurare jami'an baki daya min ku daga wajen Allah ne. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da Allah ya hore mana na sama da ƙasa da muke amfani da shi, la ayatin akwai ayoyi abin lura liqaumin ga mutane ya tafakkaruna fi qaulin lahi, waɗanda suke tunani a cikin zancen Allah na alqur'ani. yace mana qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyama Allahi liyajziya qauman bima kanu yaksibun. qul Allah yace annabi sallallahu alaihi wasallama ka faɗa ma lil ladina amanu, waɗanda suka yi imani tun daga sahabanka daga nan har mu'mini har zuwa tashin kiyama. Duk wanda aka yi masa abinda ba daidai ba aka bata masa rai, ka ce da su ya gafiru, su rika yafewa, su manta da wannan magana, su yafe malil ladina la yarjuna ayyaman lahi, ga waɗanda ba sa tsoron wato azaban Allah, ba sa tsoron su gamu da Allah, Allah ya hukunta su. Ka ce kar su tsaya suna faɗa da su, mumini baya faɗa. Allah ya ce li yajziya qauman, don Allah ya sakan kama kowane mutane bima kanu da abin da suka kasance yaksibuna suke aikatawa. Domin duk abin da aka maka a nan duniya, idan baka rama baka bar wa Allah, in an je kiyama Allah zai maka sakamako. Yace mana man amila salihan fali nafsi, yace wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turja'un. Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na kwarai, ya tsare salloli na farilla, yayi nafilfili, yayi istighfari, yayi hailala, yayi salatin annabi, ya kyautatawa makota, ya kyautatawa iyayensa, ya tsare dokokin Allah, wannan sune amila saliha. To ya tabbata in an tada kiyama fali nafsihi, sakamakon aiki mai kan nan shi zai dawo kansa a bashi aljanna. Wa man asa'a, wanda kuma ya munana ya zama kishiwan wannan, shi ma in azai da kiyama fa alaiha, azaban saba wannan zai dawo kansa ɗan uwa musulmi. Sun sannan ila rabbikum, zuwa ga ubangijin ku ne dai in an tsaye da kiyama turja'una, za a juyar da ku baki daya don Allah ya je ya yi muku hisabi ɗan uwa musulmi. yace mana walaqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-'alamin. walaqad kuma lalle hakika ya rasulullahi atayna bani isra'ila alkitaba, hakika mun ba bani isra'ila ƴaƴan annabi yakubu, zuriyan annabi yakubu, alkitaba mun ba su littafi. duk annabi in yazo sai mu ba shi littafi, duk annabi in yazo littafi muka ajiye tsakanin su, duk aka nada annabawa ko ana ba shi littafi. wal hukuma da hukunci, ai kaza a bar kaza, kai wan nubuwata mun ba su kututun annabta, da annabi, jika annabi, tattaba kunnen annabi, tattaba kunnen annabi, kututun annabtan muka ajiye wa zuriyar bani isra'ila. inji Allah tabaraka wa ta'ala, idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti adam min al-alamin. ku bi irin yadda muka sanya annabawa a cikin ku bani isra'ila, sannan ku dubi yadda muka sanya sarakuna a cikin ku, manya irin su Dawud da irin su annabi Sulaiman. sannan muka ba ku abin da bamu ba sauran mutane ba a duniya ɗan uwa musulmi. Allah yake faɗa ma bani Isra'ila, wa razaqnahum, bani Isra'ila mun azurta su min at-tayyibati, daga abubuwa tsarkaka masu kyawun yanayi, inji Allah. Kai bani Isra'ila dai Allah ya ce wa faddalnahum, mun fifita su alal alamin, akan duniya ɗan uwa musulmi. yace mana wa atainahum bayyinatin min al-amr, yace mana famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum
ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون Allah ya ce kai bani Isra'ila ne wa atainahum mun ba su bayyinatin bayyanannin abubuwa daban-daban minan amri na al'amari malam kowa ya gan su yaya aka yi hansir yake yin magana yaya aka yi mota ta fara tafiya ya aka yi mashin ya fara tafiya ya aka yi jirgin sama ya fara tashi malam in ka dinga kirgawa abu ba zai kirgo malam gashi nan abubuwa daban-daban kuma da Afirka da gabar ta tsakiya da Asiya da ina ne kowa yana jiran abun da za su yi in ma zai kofa ya kofa bani Isra'ila sai sun fara yi yan uwa musulmi wani ma sai an zo an dauke sun je sun koya muku yan uwa musulmi bani Isra'ila dai Allah ke gaya musu abubuwan da ya ba su na bayyanannun al'amara na duniya wanda ake amfani da su inji Allah wa makhtalafu Allah yace ba su sassaba ba su bani Isra'ila suka waze suka zama mutanen banza illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu sai da bayan ilimi ya zo musu at-taura ta zo injila ta zo zabura ta zo malam suka waze suka bar ilimin Allah suka bar bin Allah banga yan bainahum don zalunci a tsakaninsu inji Allah tabaraka wa ta'ala da ketare iyaka inna rabbaka lalle ubangijinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya qabi bainahum zai yi kunci a tsakaninsu yawmal qiyamati ranan qiyama fi ma kanu fihi yakhtalifuna cikin abin da suka kasance suke sassafawa a ciki ya hukunta ya ba mai gaskiya gaskiya ya ba mara gaskiya rashin gaskiyarsa sai ya ce mana thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha ya ce mana fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun thumma sannan bayan yingimun bani Isra'ila annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da suka rigaye ka kai kuma ja'alnaka yanzu gashi mun yi shari'a mun tsara ta mu Allah da kanmu sannan kuma ja'alnaka muka sanya ka ala shari'atin akan wannan shari'a min al-amri na umurni an-nahyi wal amr ayi kaza a bar kaza wannan shari'a da muka tsara da kanmu wannan aya ta nuna annabi ba shi ya tsara shari'a ba Allah ne ya tsara shari'a kuma ya dora shi yace fattabi'iha ka bi ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna kar ka bi son zuciyar wayanda ba su da sani inji Allah kar ka bi son zuciyar jahilai wanda ba su da ilimi daga Allah suna hauragiyansu to kar ka bi su ka bar ilimin da Allah ya kawo maka ya rasulullahi ka bar shari'an da Allah ya dora ka kai yace mana innahum lan yughnu anka min Allah shay'a yace wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin Allah yace innahum lalle su annabi Muhammad wa'annan mutane idan ka bar wannan abin da aka dora ka na shari'a ka bi son zuciyarsu in an tsaye da kiyama lan yughnu anka min Allah shay'a ba za su kare maka komi daga azaban Allah ba annabi Muhammad don haka tun daga duniya kar ka bi son ransu wa inna zalimina lalle azzalimai irin wayannan masu shirka da Allah wayanda suka yi tawaye ga littafin Allah babuhum awliya ba'din shashin su masoya shashi ne wallahu shi ko Allah waliyul muttaqin shine waliyin masu tsoron Allah shine abun bautan masu tsoron Allah shine mai lura da masu tsoron Allah shine mai kariya ga masu tsoron Allah ya rasulullahi yace mana hadha basairu lin-nasi wa hudaw wa rahmatul liqaumin yuqinun qur'ani hada wannan alqur'ani hada wannan bayanan da ayoyin qur'ani suke gaya maka littafin ka alqur'anin nan basairu linnasi shine idanu ga mutane domin ido shi dai nuna maka ga inda zaka bi ga inda ba zaka bi ba ga mummunar hanya ga kyakkyawar hanya hanyar da take da kaya dama zaka kauce mata to alqur'ani shike gwada wa mutane irin wannan hanya wa hudan kuma qur'anin ka annabi Muhammadu da muka saukar maka shiriya ne inji Allah wa rahmatun kuma rahama ce amma li qaumin yuqinuna bihi ga mutanen da suke yarda da shi
yace mana am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون أم حسب الذين اجترحوا السيئات ko waɗanda suka kamfato miyagun ayyuka hasiba sun yi zato ne an naj'alahum musanya su daidai wa daida kalladina amanu kamar waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka aikata ayyuka na kwarai da masu tabka irin wannan barna da masu imani masu kyakkyawan aiki musanya su daidai wa daida Allah ya ce sawa'an mahayahu wa mat abunda nake nubi rayuwarsu da mutuwarsu ai la yastawuna ba su daidaita idan akwai masu tunanin za su daidaita a sa su daidai kuma in kiyama ta yi to sa'a ma ya hukumuna abinda suke yanke hukunci irin wannan yayi muni babu yanda za a yi a sanya su daidai wa daidai inji Allah yace mana wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq yace mana mala wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda Allah ya halicci sammai wal arda da ƙasa bil haqqi da gaskiya ay tadbiqil haqqi alal ardi don a tabbatar da gaskiya akan ƙasa komai za a yi ayi gaskiya kuma walitujza kullu nafsi don in kiyama ta yi a sakan kama kowace rai bima kasabat da abun ta aikata wahum su mutane in za a musu hukunci a kiyama la yuzlamuna ba za a zalunce su ba kowa abin da yayi shine za a masa yace mana lokaci yayi ko to malam Idris sun ce lokacin dai da karatu yayi abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ne da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya Allah ya tara mu a cikin dana ya bamu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran yan uwa musulmi Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ubangiji ka zauna da mu lafiya ka kare mu daga wannan buge-buge da kame da kashe-kashe Allah ubangiji ka kawo mana kwanciyar hankali Allah muna roƙonka wannan fama da ake yi na rashi da kuma wahala na abinci da sauransu Allah ka yaye mana ka kawo mana wadata arziki da Allah Allah ubangiji ka samu gaba lafiya ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin. Alhaji Muhammadu